bayan da kun yi mining din athene network ko ma in ce kuna kan mining ɗinsa. Ina ganin tambayoyi da kuke min game da shi akan meye labari game da athene din nan ne, shin sun kusan yin launching da dai makamantan irin wayannan tambayoyi. To a halin yanzu zaka iya sai da athene ɗinka ko nawa ne da kai kuma ka mai da kuɗin bankin ka na Najeriya. In ka gaji da mining ko kuma in ba za ka iya jira su launching ba ko kuma in kana so kai amfani da kuɗaɗen ka da kai mining ka tara a cikin athene network, ya za ka yi hakan? Da farko in kana kallon bidiyon na akan YouTube ina ne, ka duba description zaka ga na ajiye maka link wanda zaka taba kai amfani da shi domin kai register website din da ake sayar da shi athene din. Ba sai ka tsaya ka tura wani kato ya siya a wajen ka ba ko ma ya cuce ka ba. Wannan direct instantly zaka je ka sayar da shi a website din da su athene network din suka bayar. In kuma kana kallon bidiyon na akan TikTok ina ne, kai tsaye ga lamba na ta WhatsApp kaman magana ka ce athene, za a tura maka link din da zaka shiga kai register wannan website din da zaka sai da athene naka, har ma da link din da zaka yi register in baka yi register a baya ba domin kai ma ka fara mining din har ka kai matakin da zaka sayar din. Kana tabawa yana kawo ka nan wajen, iya abin da zaka yi shine zaka sa Gmail ɗinka a saman nan, ka tabbatar da Gmail din da shi kai register athene application din. Ƙasa kuma sai ka saka password, suna buƙatan strong password. Ga misali kamar yadda kuke gani akan screen din nan. Daga nan sai ka zo ka ƙasa sai ka ƙara maimaita wannan password din. Shikenan sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin sai ka danna, za su tura ma OTP sai ka saka. Daga nan sai ka danna kai register. Yana register yana shigowa da kai nan wajen, to shikenan ka gama komai abin da ake so ka yi. Sai ka zo ka taɓa nan wajen, sai ka shiga overview, sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka ce ma kai linkin ɗin athene network naka da shi wannan website ɗin. To ka tabbatar da nan wajen Gmail ɗinka na athene ɗin ne a wajen. To daga nan sai ka danna zai yi linkin da athene network application naka, yanda zaka iya ganin balance ɗinka da kake da shi a can domin ka iya sayarwa ana. Amma kafin ka ga balance ɗin naka dole sai ka yi wani abu. Abin da zaka yi ko shine zaka je ka shiga cikin application naka na athene network da kake mining, zaka zo kan wallet naka sai ka danna send, sai ka zaɓi wannan deposit to P2P, sai ka shiga wajen sai ka saka adadin yanda kake so zaka siyar. In duka kake so zaka siyar zaka iya sakawa, amma in kana so ka sayar da kuɗin ya amfane ka har ya shiga cikin account ɗinka, ka tabbatar kana da athene sun kai kwaya 250 ko da 60 sama, domin daga website ɗin da ka sayar da athene ɗin naka in ya kasa da dala 10 to ba dama ka cire wannan kuɗin. To daga nan in ka tura athene ɗin naka zuwa cikin P2P ɗin sai ka dawo nan wajen sai ka taɓa nan, zai kai ka zuwa cikin wannan website ɗin da kai register. Daga nan zai ce ma kai login, in kuma ma ya shiga da kai ciki to haka ake so. Sai ka zo ka taba na wajen da aka ce ma sell, daga nan sai ka danna max, watan zaka sai da athene ɗinka ga baki ɗaya kenan. Daga nan sai ka danna sell in ka zaɓi farashin da kake so zaka sayarwa kenan. A dai yanzu da na bidiyon nan suna sayan sa ne 0.048 ƙasa, to ta iya yiwuwa kai lokacin da zaka shigo ya fi haka ko kuma ya sauka. To kana tabawa shikenan instantly kuɗin naka zai koma dala. To sai ka dawo kan overview ɗin nan, za ga asset ɗin naka nawa kake da shi a nan wajen, sai ka zo ka taɓa wajen da aka ce maka withdraw, sai ka tafi zuwa cikin exchanger naka, sai ka ɗauko wallet address na USDT BIP20 watan Binance Smart Chain watan BSC kenan. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani ina ɗaukan nawa. To sai ka je ka saka a wajen, sai ka danna kai withdraw, da su tura maka OTP da komai ka saka. Nan take ba a jima ba in blockchain ya gama confirming, za ka ga 'yan dalolinka sun shigo maka cikin exchanger naka. To daga nan already dama na koya muku yadda ake sayar da abubuwa a cikin Bybit. In ma baka kalli wancan bidiyon ba to ga yadda zaka sayar da shi ya koma bankin ka na Najeriya. Kai tsaye zaka zo ka taba nan wajen da aka ce maka P2P. Daga nan sai ka taba sell, sai ka zo ka nan wajen sai ka sa iya amount din da zaka sayar. Misali in kana dala ya kai 10, dala kuma kowace ta daya tana 100,100, kaga zaka iya samun ya kai 11,000 ko ma 12. To ka gwada saka daga kan 10,000 a nan, sai ka zo nan wajen sai ka sa bank transfer, shikenan sai ka zaɓi ɗaya daga cikin wayannan na jerin da ya nuna ma, sai ka danna zaka sayar masa duka dalar naka. Daga nan ka danna sell, in baya din ya gani zai tura maka 'yan canjin ka zuwa cikin account ɗinka, kai kuma sai ka sau mishi dalansa. Gashi nan kamar yadda kuke ga ina yi. To kun ga bacin na gama, ga nan 'yan canjin kuɗi na athene ya dawo bank ɗina na Najeriya. In ma kuna so zan iya zuwa wajen mai POS ko ATM machine na cire domin in nuna muku, amma na san ba kwa buƙaci haka ba saboda kun san kuɗi ya zo gida tun da ya zo nan wajen. To na gode ku ci gaba da kallon AMG Hausa TV, ni ne naku Sadiq.